yaƙini wallahi mai gida har ga Allah zuciyata babu abin da a cikin ta bayan soyayya APC. Kuma tun lokacin da muka yi wannan magana da kai duk wanda wannan shi yana wakiltar yankin Zuru Bena da dai sauransu yake aiki. Wannan shine chairman na TikTokers Jega, shi ya chairman yan mu karkashin kungiyar JNC. Wannan kuma yankin Mayama, ita kuma wannan ita human leader ita ma Jega. Da haka za mu fito mu yi APC, kuma za mu mara mu APC ba, kuma za mu yi ma APC aiki, kuma za mu nuna ma duniya mun dawo APC. Dama ko san mu ya san can muke tana mun kai, to yanzu mun dawo. To shi na muka zo muka faɗa ma matsalolin mu yi mu baya mun bi waccan bakar tahiya mun dawo warar tahiya. Muna son mu shaida magoya bayan mu su shaida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko dai sunana Muhammad Halluru, sadaukin sarkin arewan Katsina, amanar ƙauren Gwandu, Jarman Salwai jagaban Yamama na farko, cigarin Kardi. To a gaskiya na yi farin ciki da zuwanku, to amma alhamdulillahi na yi farin ciki da Allah ya kawo mana wannan rana da kuka zo kuka same ni. Akwai shawarwari da nake so in bada dangane da wannan tafiyar namu, abin zai amfane mu gabaki daya. Da farko ina so in ja hankalinmu da cewa mu sani duk inda aka ce mahaifarka ce to baka da inda ya fita. Duk inda aka ce yau asalinka ne baka da inda ya fi shi. Kuma mu rika cire son zuciya a rayuwarmu. Duk wani abu da zamu ya zamo cewa zamu yi abu ne don kishi. Ka fahimta, kada mu yi abu don wani, ya zamo cewa mu yi don kishi. Mu yanzu nan duk mun ga girman mu, mun ga shekarun mu, to ƴaƴan mu fa mun san me za su zo su tarar, mu mika ban musu wanda za su gada. Yau magana kawai kai ta social media kai magana, idan har maganan nan ya zama cewa ba kan gaskiya kai ta ba, ɗanka zai gaje ta. In wasu suka hau kanta, ɗanka da za ka mutu ka bari, watakila waɗannan da kai magana suka hau kanta za su yi tarbiyyar shi ko za su ma'amalantu. Kun fahimci me nake nihi? Akwai wani bayani da ɗaya daga cikin ku yake da shi, to ina sauraron ku. Gaskiya muna godiya sosai mai gida da tarbar da aka yi mana, kuma gaskiya mun ga tarba muna godiya sosai. Kuma kamar yadda nema bayani a bayan ce ma mu yan APC muke, duk wajen gari kusan ma in ce kowa ejen na ne APC. Inda an ka fito mu yi ma APC aiki, wala ban taɓa wata jam'iyya ba da ta wuce APC. Amma akwai kayan Hausawa sun ka ce ere ya ɓaci hankali gushewa yake. Sannan kuma akwai hanyoyi wanda misali in mutum ya bakanta ma zaka bi wasu hanyoyi ne wanda kai na gani idan ka bi su zaka iya kai ma ka bakanta ma. Kuma kusan in ce na yi ma bayani cikin wani lokacin da muka yi waya da kai. Gaskiya ne. Tsakani da Allah lokacin da ka kira ni muka yi wannan magana da kai tun ta farko, nista mai yaƙini wallahi mai gida har ga Allah zuciyata babu abin da a cikin ta bayan soyayya APC. Kuma tun lokacin da muka yi wannan magana da kai duk wanda wannan shi yana wakiltar yankin Zuru Bena da dai sauransu yake aiki. Wannan shine chairman na TikTokers Jega, shi ya chairman yan mu karkashin kungiyar JNC. Wannan kuma yankin Mayama, ita kuma wannan ita human leader ita ma Jega. Da haka za mu fito mu yi APC, kuma za mu mara mu APC ba, kuma za mu yi ma APC aiki, kuma za mu nuna ma duniya mun dawo APC. Dama ko san mu ya san can muke tana mun kai, to yanzu mun dawo. Na farko mai gida muna godiya da irin tarban da aka yi mana, kuma da irin kalamawar da aka yi mana, da irin riko da aka yi mana hannu biyu. An nuna mana cewa wannan tafiya babu abin da take nufi in ban da alheri, kuma wannan tafiya babu abin da take nufi in ban da taimakon talakawa da mutane. Alaƙiƙanin gaskiya mai gida kafin mu zo akwai wanda mun ka tattauna da su manyan mu waɗanda muke wa aiki a cikin ADC, suka ba mu shawara in dai kai na zamana, in wurinka na zamana, wallahi babu damuwa mu tai. In kuma mun san abin da muke yi don ci gaban talakawa na muke yi, kuma don tausayin talakawa na muke yi, kuma don a samu mu talakawa agaji na muke yi, to wallahi ga mai ya kira mu mutai. Wallahi babu wani dan APC dan ADC kwara guda wanda ga bamu wani abu, babu wani dan APC wanda ga bamu wani abu. Wallahi contribution na muke yi, muna gudanar da kungiyar mu. Na farko kungiya mu mun ka sai mata mashin, na biyu kungiya mu mun ka sai mata waya. To yanzu muna buƙatar kayayyakin aiki.
kamar irin tafiya nesa kuma da tafiya kusa da wayoyi. Muna buƙatar mota ko da mai girma gona ya taho ko wani taron da za a yi nesa mu je. Muna buƙatar mashinuka na shiga cikin ƙauyuka. Muna buƙatar kayan aiki wayoyi kamar irin su mayak ɗin da irin waɗanda abubuwan da ake aza. Wallahi mai gida za mu baka mamaki. Ni inda abin gaba ne yaka burge ni nan matso ba mu sauka ba ko babu siyasa an haɗa muna halinka. In dai muna yin abu don taimakon talaka to mu yi sauri mu zo wurinka. To shi na muka zo muka faɗa ma matsalolin mu yi mu baya mun bi waccan bakar tahiya mun dawo warar tahiya. Muna son mu shaida magoya bayan mu su shaida shi an magana mu. To alhamdulillah na ji dukkanin bayananku da kuma korafe-korafen abin da kuke bukata. Kamar yadda ka faɗi cewa a riƙe ku tsakani ga Allah, to kusan ba yaban kai ba, kun zo gidan da za a riƙe ku hannu biyu tsakani ga Allah. To saboda haka kamar magana kayan aiki da kai magana already a koyoyi suna ƙasa na saya dama wanda ne niyya in naje in bada. Kuma kun kawo maganar irin ƙauyuka da kuke shiga da sauransu kuna buƙatar ƙafa. To insha Allahu zan sai maku mota in Allah ya ba. To saboda haka wannan ba matsala bane ba. Insha Allah already a koyoyi wanda zan je yanzu zan ɗauko muku da kuma abin da ya samu, kuma insha Allah za mu yi tafiya 100%. Ba wa ina yaban kaina bane ba, ina sake gaya muku ni bangare na ba za a taɓa samun matsala ba. Ƙauren Gwandu Ƙauren Gwandu like minds by Sadaukin Jibiya. Ƙauren Gwandu like minds by Sadaukin Jibiya. So na farko dai muna muku barka da zuwa, mun kuma ji daɗi da duk bayanan da kuka yi. Sai dai a gurguje ɗan abin da nake so in ƙara shi ne, na farko dai duk abin da mutum zai yi tsakanin shi da Allah, kada ka duba abin da za ka yi don yanzu, ka duba ko me zai je dawo, kasancewa abun nan da kake da shi tsakani da Allah kake. Sannan kuma dukkan mu Allah ya ba mu tunani da hankali wanda ko ba a gaya maka ba kai da kanka zaka iya tsayawa ka gane wani ina ne daidai ina ne ba daidai ba, ka zama alƙalin kanka. Musamman yadda kuke harka da social media, duk abin da za ku yi ku kiyaye, saboda yanzu 'yan social media suna daga cikin manyan matsalolin siyasa. Duk abin da za ka yi karkai ma mutum shari, abin da ka san mutum ƙarya ne ƙage ne ba a yi ba, ka fito ka kafa kyamara ka sa a TikTok ka sa ina ne kuma ka san ƙarya ne saboda wani ɗan canji ko wani ya gani ya ji daɗi ko wani ya gani ya bakanta mishi. Kar ku yi wannan. Duk wanda ya wannan babu inda zai je. Duk abin da za ka yi gaskiya, kar kai ma wani shari, kar ka zagi wanda bai kamata ka zaga ba. In an taɓa ka kana iya tarewa, amma ban da shari, ban da cin mutunci, ban da zagi. Duk wanda ya riƙe waɗannan abubuwan to gaskiya zai scaling sosai. Yanda kuka zo da shirin gyara na daga cikin abin da ya kamata ku yi. Duk mutum akwai alkhairin shi, kuma yau kamar yadda ya faɗa, kuma gwamnati ba za ta iya komai a lokaci ɗaya ba. Yanzu in ka je ka ɗauko hoton wata makaranta ta lalace ba a gyara ba, ka zo ka nuna ma duniya ga shi ga gwamnati wannan makaranta haka ake karatu haka ake waye, is good ka yi dan a gyara. Amma kuma at the same time ka je ka ɗauko da kuma ba haka take ba, aka yi ta aka gyara ta aka inganta ta, yan gari suka ji daɗi, al'umma suka more, sai kuma ka zo ka nuna ma mutane cewa ga abin da wane yi, ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. Ba kullum kai ta nuna shari ba, mutum ya alkhairi 10 kila ya yi kuskure 1 sai ka ta ɗauka wannan kuskuren. Wannan ba ma kuskure ba ne, wanda kowa sani a Najeriya bai yiwu a ce mutum ɗaya zai komai gaba ɗaya, sai dai kowa iyayen shi. To sai mutum ya yi tarin aika duk sai ka aje suka gefe, sai ka ɗauko ɗaya kai wanda ba yi ba, kawai sai ka ta ɗora kana munanta abin dan dai wata manufa, ka gaba daidai ba ne ba. To yana daga cikin abin da muke so yanzu idan kun bar nan wurin, Allah ya sa kun koma lafiya, ku ci gaba da zaƙulo abubuwa na mai girma gwamna da Nasir Idris Ƙauren Gwandu, abubuwa alkhairi, tunda duk kun yarda nan kowa yadda Ƙaura mutumin kirki ne kuma zuciyar shi mai kyau ce kuma yayi an gani. To da aka gani din me aka gani? Aikin ku ne yan media, ku je ku ɗauko evidence, ku shiga ƙauyukan nan duk inda alkhairi shi kai, ku nuna ma duniya, ku yi hirar al'ummar mutanen nan cewa ga irin alkhairin da ya sa farin ciki, ya mana kaza ya mana kaza, kuma ga evidence an gani. Kun ga dai shi wannan ba Allah ba takara yake nema ba, ba wani abu yake nema in return of abin da yake ba,
abin gaba ɗaya kawai zuciya ce mai kyau, harka ce ta taimako al'umma. In kuka karanta abin da ke jikinku za ku ga an rubuta ƙauren gwandu like minds. Kowa ya sa abin da ake nufi da like minds. Idan zuciyarka mai kyau ce, zuciyar shi mai kyau ce, kuma kuna da like minds kenan. To duk mun yarda nan cewa mai girma gwamna mutum ne wanda zuciyar shi take da kyau, to ya kamata mu zuciyar mu ta zama mai kyau. Kai ma in dai zuciyar da ka nasa ƙauren gwandu mai kyau ce, kai ma ya kamata ka samu zuciya mai kyau, shi ma ya kamata ka samu. Kaga duk mun zama like minds kenan. Abin da ƙaura yake yi kai ma ka irin shi a level ɗin da zaka iya. To in aka zama ana haka, kun ga za a samu canji kenan, ko ba haka ba? So ya kamata ku shiga ƙauyuka kamar yadda kuka faɗi, akwai inda ila abin matsala ta 500,000 ce, ila ta miliyan 1 ce. Ku shiga ƙauyuka ku zaƙulo irin waɗannan matsala wadda ba ta fi ƙarfi wannan ba Allah mutum da shi ba gwamnati ba ne, abu ne na sa kai daga cikin abin da Allah ya hore mai yake. Amma na tabbata duk abin da bai wuce ɗan 500,000, miliyan 1, miliyan 5 har miliyan 10 har sama da haka, tunda zuciya ce zai iya yi, ko ba haka ba? To sai ku ɗauko irin waɗannan matsaloli ku kawo mashi, in Allah ya sa an kawo da hali sai a je a yi musu. Kun ga an yi abu mai kyau, ba mai girma gwamnati za a kai mai ba, za a yi ne albarkacin shi, kuma albarkacin ya dace a yi, ko ba haka ba? Yauwa sai kuma abinda masu wannan ake cewa before and after, ko ga abu yadda ya kira ga yadda ya zama. Shi amfanin wannan ko a cikin alkurani Allah ya faɗa, in kun so kuna iya bayyana sadaka, ba saboda wani zai iya gani ya koya, wani ma zai gani ya ji daɗi ya ce Allah ya sa albarka, abu ne mai kyau. So yana da kyau duk irin matsalolin da za ku gani ku je ku ɗauko su ku nuna, in Allah ya sa akwai halin yi aka yi, kuma ku ɗauka bayan an yi ku nuna. Wani kawai zai yana scrolling zai gani ce Allah ya sa albarka, wani kuma zai ga irin yadda abu ya lalace, kuma ga yadda aka maida wannan abu ne mai kyau. In dai mutum gaske yake nema to zai zo a nan wurin. So yana daga cikin shawarar da nake baku, in dai za ku iya yin wannan abin ku ɗan rika ɗan yin before and after, ga yadda abu ya lalace bayan an gyara kuma ga yadda ya koma, ko ba haka ba? Masha Allah, alhamdulillah, mun gode kwarai. Ubangiji Allah ya kara arziki da wadata, Allah ya ji kan iyaye, Allah Ubangiji ya sa wannan baba namu wanda muke yi dan shi, Allah ya sa ya maimaita, Allah ya nuna mana lokacin da zamu na gwamnan house yin bikin ya maimaita, yan Allah ya so ya da kuma zai maimaita in Allah ya so. Muna godiya, mun gode. Ƙauren gwandu 2 times. Ƙauren gwandu 2 times. 2027 Sai ƙaura. gwandu. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون من شيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.